seninki seydi Allah. Na san yanzu kina jin yunwa. Wani irin abin ciki ya sha'awa? Haba yaya Abdul? Ai shi duk wanda za a ba shi da zabi. Komai aka kawo zanci. Amma akwai abin da zuciya take so. Wanda kila akwai kalar abincin da baki ya ci. Ni ba ni da wannan tsirfin. Duk abin da aka bani gabza kawai nake. Shikenan ki bani minti biyar kacal. Yanzu nan zan dawo kina buƙatar ka gaban da kina ki shiga. Jummai Reza tsamagiyar kan hanya fiade yaro ki fiade baban yaro Jummai Reza Jummai Reza Jummai Reza sanin ki sai dai an farhanci Jummai Reza sharinki inkin kulla Jummai bata ware musulmin Allah Jummai bata ware marasa sallah Jummai Reza duk wanda ta kinta ta Jummai shine za ta yi wa cutar ta ho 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 Jummai Reza Jummai Reza Jummai Reza Jummai Reza Jummai Reza tsamagiyar kan hanya fiade yaro ki fiade baban yaro amma ka lafiya kike kuka da yamma haka ina tsaye Ni ba ku sai an ba ku kuwa da nauyin da ba uwa na ne. Ku ku ka da abin nan haka ne kika kwashe min da kai. A duba ku inda kike ne da uwa na ne na kike da kai. Ni ya san su na cikin da ku da dukkan ku da ina. A duba ku ku ya ga da ne inda da uwa na ne kike da. Subhanallah. Allah dole ki kuka. Domin ku kina cikin matsala. Jummai shine. To gashi kuma ni ma bako ne a wannan garin. Aiki aka turo ni daga ma'aikata zan je hotel in kwana. Amma idan babu damuwa me zai hana mu tafi tare? Kin ga kenan zuwa da safe idan Allah ya kai mu sai mu je raka ki police station sai ki shigar da report akan jakar taki da aka sace. Ba mamakin aka kai sai aka kama barawan kuma aka samu jakar taki. Ina ɗan gode. A'a, kin ga, da nayi mun godiya. Ai duk wanda ya taimaki musulmi dan uwansa, to shi ma Allah zai taimaka masa. Saboda haka wannan ba wani abu bane. Mu je mota mu wuce ko? Jummai Reza, sanin ki sai dai Allah. Jummai Reza, sharin ki dinkin kulla. Jummai bata, ware musulmin Allah. Jummai
ibada wanda maraisa salla Jummai Reza duk wanda ta kinta ta Jummai shine za ta yi wa cutar ta Jummai Kwarani da nuna suna gane baki kan lokacin da suka baki ko kar Jummai Reza ba duk wani abu na su sanin ki sai dai Allah assalamu alaikum Jummai Reza sharrin kullu Jummai bata ware musulmin tato take taso mu ci abinci to ware maraisa salla Jummai Reza duk wanda ta kinta ta Jummai shine za ta yi wa cutar ta ho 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 Jummai Reza ho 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 la kunya ke ji Jummai Reza to ci naki kirage mun na bara in Jummai Reza Fati Fatima Na fuskanci bacci kike ji ki tashi ki hawo kan gado ki kwanta ki baccin ki Ha ba labe ai ba sai na kwanta a gado ba anan kasa ma ya ishe da nake shin gidan ba za a yi haka ba dan Allah ki saki jikinki ko ko tsoro na yake ji a ba haka bane ba wallahi ban saba bane ban taba kwana a wutar ba sai yau gaskiya ne naga alamun haka kinga ki kwantar da hankalinki tsakanina da ke amana ce ba zan taba cutar da ke ba ta shike wa kanga da ki kwanta ai ba zan iya bacci ba kuma yanzu alwala zan je in dan yi nafiloli kai ka je kai kwanciyar ka idan na gama ni ma sai in zo in kwanta bari in shiga ban daki Thank you.
Fati? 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 Ka ba waya Fati Assalamu alaikum Assalam Irwa san da aiki Yau wasan ni dai Allah ji daki kake da bukata ne wani irin daki ni tun je da yamma na karba daki tare muka shigo da wata yarinya yar bakajiya nan kuma na farka da safa ban gawa ta ban ga jakata ba subhanallahi Allah ji kai babban dauka ban gane ba me kike nufi da nayi babban dauka hala baka santa ba a titi ka tsince ta ko wallahi ban taba ganin ta ba ganin ta ne zauna a gefen titi tana kuka shine tace in barayi ne suka kwace mata jaka kuma ita ba kuwa ce a garin kuma bata san kowa ba babu address din inda za ta je kuma babu wayarta idan na farka da safa a daki na ga babu ita babu jakata Alhaji gaskiya barauniya ka dauko Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan Allah yar uwa wannan taimako zaku Alhaji gaskiya babu abin da zamu iya yi maka shawarar da zan baka gaskiya ita ce ka garzaya wurin yan sanda kai reporting ka fada musu kamanninta ko Allah zai sa a dace Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya sauke dama a yan birni ma akwai shekaku bana hito dan in hira da kai ba kawai ka fada abin da ya kawo ka ban da abinki wa ya san rana inda zaka fadi yanzu ne ka bar kofar gidan nan idan ba haka ba zan maka ihun kwarto asaba ne zaki yo ihun kwarto farar leda a sabiya yau ki aka sauka a gari yanzu nan da rata a gari kenan to amma kuma daga kina ta sauri ranki a bace ba dole ka ganni a fusace ba
Ajiya uwa ne ya kuma zaki kunne gidan abokiyar zaman take bata nan ne kwarai kuwa ashe cin amana kawoki kike yi akan me zaka danga shige wa mijina gani ne yana wanki wanki da kansa na karba na taya shi abin da ya kamata keki kowa ya tsaya iya matsayin sa ba ma bukatar gonte mako daga guranki ai kawai dan ni banza ne amma da tunani zan zama mijin naki ni ma fa yar zamanin nan ce ba zaka iya raina min hankali ba ai kawai ka tsaya kan more rayuwarka farar leda zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidan mu dai da ke zan yi maganin ki ne tunda kai ce tsohuwar mu na fuka ni ba ki ba a jiya ta ka wallahi kullum ma zan yi gargalasin sa musu ashara kenta ashana an kole kai na kashe ta ke haba haba me haka ya isa dan Allah yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na kona shi da wuta kai ka kishi jira Kamfanin Intishar Multimedia suka dauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Raviu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ka tsuke bakinka idan kuma ka ki wallahi zan biyo mata bayan gida. Na gaji da wannan masifa. 150,000. A wannan gunduma ta mu kanuna mun gidan 150,000. To billahi allazi la ilaha illahu kinta roma. To shikenan ba komai. Za ka yi bayani a police station. Kai raga-raga da ki ka samu shi a sa. Farar Leda Labarin ka ya cika gari ko ina zancen ka ake lungu da sako ka zama tamkar daren lailatul qadr ga ma'abota so da kauna maza da mata ko ina son maganar ka ake ko ina son ganin ka ake Allah dai ya sa tun daga gida kika hawo adeji ta sau har ya kawo ki nan wajen kuma ina fatan babu wani dan namiji da ya kallon min fuskar ki kin yi kyau iya kyau kin iya tafiya kuma ga ki da idanuwa dara-dara masu daukar hankali tunda na zuba ido kuma sannan na kasa kunni a cikin unguwa ban jimo tsinci ba na san tabbas ba zan rasa ki a nan ba subhanallahi dama na san haka zaki ci da sanda na waye gari ba tare da nayi tozali da ita ba ranar ba zaman lafiya muryar ta tana daya daga cikin abin da yake sa ni sukuni wanda nake iya gani in samu jin dadi fiye da ita hasali ba a taba yin macen da naji ta kwanta min a rai sama da ita ba ban taba tunanin girman soyayya yafi girman duniya ba sai a wannan lokacin akan me zan yi asarar murmushi na akan wanda bai dace da shi ba kowa ma zai iya furta kalmar su amma ba kowa ne yake daraja idan yanzu kika amincewa da tayin da nayi miki hakan yana nuna min cewa dama dabi'unki ne mai da hannun kyauta baya da a ce ya tsara zancen baka sai sa ni amince da samari da baka hadu da ni ba malamin kauna wannan wani gashin hankali ne nan da akuyanci haka wace take da zaki zo kawai ki watsa min ruwa ai yanzu kika fara ganin rashin hankali muddin zaki ci gaba da shiga gonar da ba ta kyau abibi ne yake tafi da ni Farida ka shedi ne ga tsohon saurayinki kin san ko waye kuma kin san zan yi aikata komai akan duk wani wanda ya dabe ki ko dan waye a garin nan okay ba gazana kake muni ko daya kawai dai in kunne ya ji kin gane ya sanya ni a damuwa ya ruda min duniya duk abin da ya shafe ka bana ganin sa a ganga ina guje maka shuka a gonar da ba za ka iya girbewa kin san kowane kauna da irin nashi akwai short time akwai long time na kuma lifetime karshe cewa zakai kana so na kuma na dade da samun wanda yake so na malamin kauna eh malamin kauna me yasa ke dan Allah baki a daraja irin san da nake miki haba haba dan Allah wai me haka wai kai inda muka je sai ka kunyata ni haba dan Allah wai me yasa kake mun haka ne ko to na mun asiri ka je duniya ita kauna hada take da numfashi a cikin jini da tsokar ma'abota kauna take rayuwa malamin kauna malamin matasa kuma malamin mata duk inda kauna take ko tana tare da matsalar ta sai a dinga kokarin kauce hakan saboda gujin wucewar ta what to wallahi ba malamin kauna ba ko malamin ruhi ne idan har bai shiga taitayin sa ba sai na kawo karshen sa a duniya coming soon